Falalu, kwanaki mun yi wata magana da kai. Ka tuna ta? A kwarar da gaske a karama kallon. To, akan wannan magana yanzu na sami ita Suwaiba da Zaitunan kanta. Kuma na shaida musu. To, don haka na zo kai ma in daɗa tabbatar da magana. Kuma harkar nan so nake a yi ta da wuri-wuri. a karama kallon. Yawwa, so nake a yi ta da wuri-wuri. To, Ba na son ta da lokaci. Ban sani ba ko kai kana da wata matsala. to ai ni din ne dai ai babu matsala ko ɗaya. Babu karama kallon ai babu matsala. Ba matsala? Babu ko ɗaya. Allah ya kai mu, Allah ya ba mu lafiya. Amin da alfahari. Allah ya ba mu lafiya. Amin da alfahari. Dan haka ka je ma ka sami yarinyar ku gana To, don ku ƙara fahimtar juna. to shi ke. Ka je ka neme ta ku yi magana don ku ƙara fahimta. To shi ke na karama kallon. Allah ya albarka. Ina abin nan kuma. To, akwai wani hukunci da na yanki wanda ya kamata a ce na tuntuɓe ki, amma dai duk da haka zan gaya miki don kina da haƙƙin gaya miki. Wani hukunci ne wannan malam? Sakamakon biyayya da karamci da na samu daga ɗaya daga cikin almajiraina, Zaituna, na yanke hukuncin na ba da ita aure. Aure kuma? Insha Allah. Malam, yaya ba kai shawara da ni ba ko kuma ita Zaituna? To, Falali dai ban yi masa wannan ba sai sakamakon biyayyar da na gaya mu. Yaron nan iya bibiya da hidima ba irin wanda bai mun ba. Ebo ruwan gidan nan duk shi yake yi. Gona kafin fito daga gida daga masallaci ya je wuce gona. Wankin kayana kafin ce an wanke su. Ba irin ɗa'ad da ba, kuma a makarantar nan duk shi zai share da kofar gidan nan ya kallo. To ba abin da nake ganin zan masa in faranta mar irin bashi ƴata da na haifa aure. Amma malam baka ganin cewa Zaituna tana da zaɓi? Tana da zaɓi, gaskiya ne, amma ki sani akwai abin da na kalla ba ki kalle shi ba. Wanda ta fi so a zuciyarta, wanda ke kin ki ƙoƙarin ki bayyana min, ko kuma an naji labarin haka. Daga gidansu babu wanda ya taba zuwa ya gaya min, kuma hasali ma yaron nan ya bar unguwan ba garin nan ma gaba ɗaya ba da ya san ya tafi abin nan. Amma malam ka san cewa yanzu fa ba irin da bane. Mutanen da su ne ake aura musu mutum ko suna so ko ba sa so su haƙura su zauna da daɗi ba daɗi. Amma ba na yanzu ba. Yanzu ba lallai a yi auren ya yi daɗi kamar yadda na da suke yi ba. Ina roƙon Allah ta'ala in akwai ta ya kautar da ita. Kuma wannan ba zai zama auren dole ba. Aure ne da ke uwar yarinyar da yarinyar ku taimake ni na fita kunya. Wannan shine kawai. In ma an samu wani ba daidai ba, to a inda na furta masa na bashi shi nan aka samu kuskure. Ba na yi haka don cin zarafinta ko kaskanci ba. A'a, ina tunanin ba abin da zan sakawa Falale da shi biyayya da yake mu, sai in bashi ata. Tana Zaituna? Wata. Kina ji? Ki fahimci abin da nake so in gaya miki, kuma fahimta nake so ingantacciya. A matsayina na mahaifinki, wanda Allah ya sallada jagorancinki a hannuna, shi sa nake so in gaya miki na ba da aurenki.
kuma ba ga wani na bawa ba shine Falalu. Falalu kuma? Falalu Zaituna. Wani abu zai gudana Allah ya san daidai. Amma kai mutum abinda aka buɗa ma ka sani zahiri. Duk baɗinin da ka san shi ya zama zahiri a wurinka. Kin fahimta? Haka Falalu shine mijinki in Allah ya yarda. Kuma za a yi bikin ku nan ba da dadewa ba insha Allah. To baba. Tashi je ki abinki. Zaituna. Yaya dai? Tunanin me kike? Wallahi ba na son wannan hukuncin da baba ya zartar. Abin da ya zartar bai kwanta min a rai ba. Ya sa ni a cikin damuwa. Ni kaina na rasa yadda zan yi da al'amarin nan. Ban san ya zan yi ba, abin ya dame ni. Umma, dan Allah ki mai magana. Wallahi ba na son haɗin nan. Ba na son Falalu, wallahi ba na ƙaunarsa. Hasali ma ban taɓa ji ina son sa a cikin raina ba. Tun da mahaifinki ya gaya min cewa ga wanda zai baki, na tabbatar akwai matsala. To ban san ya zan yi ba. Umma, wallahi idan haɗin nan aka haɗa auren nan, zan shiga cikin damuwa. Ba na so, dan Allah ki mai magana ko zai canja ra'ayi. Ya isa. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan masa magana. Zan gwada a tsanake in gani ko Allah zai sa a dace. Wallahi idan haka ta faru ya ruguza min farin ciki na zan shiga cikin damuwa. Ya isa, ya isa. Insha Allah haka ma ba za ta faru ba. Ya isa. Zaituna, ina kyauta zaton cewar malam ya yi dukkanin jawabin da idace a kaina a tattare da ke ko? Ya yi mini kuma ni ma na yi masa. Bai maka bayani ba ne? Bai min jawabin komai ba. Me kika ce masa? Na faɗa masa ba na son ka kuma ba na ƙaunar ka. Ba kya so na? Ba kuma kya ƙaunata? Mene miki? Ni ma dai ban sani ba, amma ba na son ka. Zaituna, karki saurin yanke wannan ɗanyen hukunci a kaina ba tare da kin furza ko kin tattauna abin da zai je kawo ba. Ya kamata ka sani da ni da kai ba mu dace da juna ba. Zaituna, wannan aure bi ma'ana da ake ƙoƙarin a haɗa ni tsakanina da ke. Abu ne wanda zai ƙara danƙon zumuntaka ƙauna tsakanina da ku. Ya kamata ki fahimci haka. Aure kuma Falalu, ka ɗauka aure na tamkar a mafarki kake kallonsa, domin abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Zaitun, inda kika furta haka, wannan yana nufin kaman kenan ba kya jin maganar mahaifinki kenan. Duk yadda ka ɗauka, haka ne. Zaituna, Zaitun. Ita lamarin duniya maganan nan duk gaba daya su nake ta ƙari. To ka gane? Da ka ina so in gaya maka shirya. In Allah ya yarda nan da sati biyu za a yi ta. Karwakallahu, da wuri haka? To me za a yi? To maganin abu ai a yi shi. Gaskiya ne. Ai ba wani jinkiri. Kwarai da gaske. Yawwa. Da haka ka je duk shirye-shiryen da za ka yi, ka yi shirye-shirye kuma jibi ka je ka sami isa ba hagu ka ce da shi ina neman sa don shi ma zo in bashi abubuwan da ya kamata ya je ne. Kuma ban sani ba kana da buƙatar wani abu. Ba abin da ake buƙata. Ai kamar inda na gaya maka akan harkar nan
akar ai alhamdulillah duk abin da za a yi mun kayi mun to shi tamkar da duk abu da hidima ni ba abin da zan ce shi din ki Allah isa ka da alheri to Allah ya albarka Allah ya albarka a je a shirya a san abin da za a yi to almajiran fa zaka dawo ne ko ka je ka kula da su ka je ka kula da su to shi kula da su kuma a lura sai a lokacin sallah za a tashi to Zaituna. Na'am baba. Ki ji da kyau. Ina so in sanar da ke idan Allah ya kai mu sati 2 masu zuwa. Za a yi bikinki ke da Falalu. Baba mako 2 mai zuwa kuma? Mako 2 Allah ya ta. Sai ba? Na'am. Ba ki sai kuma ba. Ba ni da abin cewa. To ban gane ba ki da abin da za ki ce. To ba mai abu ne yake da abun faɗa ba ni ko me nake da shi bare in faɗa. Babu. A matsayin ki na uwar da za a yi yarki aure kuma a ciki ce da to. So Zaituna. Na'am. A shiga ciki Allah ya albarka. Allah ya miki albarka. Zuwa ba. Har yanzu a jikin kaban nan da rina ne? Ki fahimta. Maganar nan na buɗe miki ita ƙarara ba abin da ban gaya miki ba. Amma tunaninki wani lokacin sai ya canza sai ya dawo, canza ya dawo. Ni kin san dai aure alheri ne ko? Kin sani ko? To shi nake kallo ba na zaton wani abu da ba daidai ba. Kuma na gaya miki, na kuma gaya miki a baya. Ko? Ai ba na abu ne ce ba malam. To ai Allah ya shi tabbatar mana da alkhairi. To shikenan in kika faɗa haka ma shikenan na san kin faɗi wani abu. Amma ki dinga magana kamar wani abu. Sannu kululu. Allah ya baki lafiya kin ji? Ayyo Allah na. Sannu. Mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi yanzu da mutuwa zan yi. A'a, ba za ki mutu yanzu ba, ki ya haƙuri. Ya haƙuri. Ki dina cewa za ki mutu, kowa zai mutu amma ba a cikin wannan halin ba. Ki haƙuri, Allah zai baki lafiya, an Allah ya da yardar sai kin ji ko? Za ki samu sauki. Ayyo Allah na. Kina ji na? Ki riƙa yin addu'a a cikin zuciyarki insha Allah, kin ji? Ba kuka za ki riƙa yi ba ko iyo. Halalu. na'am Dama ina neman wata alfarma ne a wajenka. alfarma kuma wace iri Dan Allah in na faɗa maka kai mai alƙawarin sa kai ne. to ai kin ga ba zan yi sauran alƙawari ba gwara in ji menene tukunna Ina so ka samu malam ka faɗa mai cewa ka fasa aure da. kamar yaya na fasa aurenki Saboda akwai wanda nake so. to ni yanzu soyayyar da nake ɗauke da ita niki taki a cikin zuciyata in sauke ta ina kenan Falalu ka yi haƙuri ka janye. wannan magana ba mai yiwuwa ba ce Amma Falalu ka sani cewa muna soyayya da Amadi, kowa kuma ya sani saboda ni ya tafi birni, yanzu ma haka ya kusa dawowa. zaituna ya kamata ki fahimci irin son da nake miki ina son ki matuƙar so kuma ina ƙaunaki burina ya zama na cewa na aure ki gaskiya ba zan iya Falalu za ka iya, kai kaɗai ne za ka iya cire ni daga cikin halin da nake ciki. Idan ka samu malam ka faɗa mishi cewa ka fasa aure na, komai zai yiwu. Falalu ka gane ba na son ka ne. wannan duk na ɗan wani lokaci ne sannan a hankali idan baki so ni yanzu ba na tabbata nan da ɗan wani lokaci za ki ji ba wanda ya fi ni a cikin zuciyarki Kai da malam dakata. tsawa kike mun Na maka,
saboda kaga ina lallaba ka ina maka magana shine zaka zauna kana wani rarraina ma hankali kana faɗa mini to shikenan ka je ka yi auren nawa na rantse maka da Allah idan ka aure ni baka da kwanciyar hankali baka da zaman lafiya sai ka kummace kiɗa da karatu wallahi idan ka aure ni duk na ɗan lokaci ne yanzu in kin nuna min waɗannan kalamai sannan a hankali za su canja daga zuciyarki in ma baki so ni yanzu ba za ki so ni nan gaba ɗan lokaci kankani haka kake cewa kwarai da gaske to wallahi zaka gani zan gami ki ce da malam da magarba zan zo yauwa ki gaya masa haba wasa kenan sannu kululu na kinji? Sannu kululu na sannu. Wannan yaƙi cin yawa. Ya kamata a san abin da za a yi ko? Amma bari duba da ko jikon nan na san yanzu ya jiku ko sai ki sha watakila a samu sa'a. Kululu. Ta shi shakin ji? Ya jiku sosai wallahi. Allah ki shaki ka sani ko da ki sha zaki kin hayu. Ta shi ki sha Allah ya haƙuri kin ji? Yau ta shi. Dan ƙara ya haƙuri ƙara. Yau sanni. Allah ya baki lafiya kin ji? To, Kulu, ko dai mama zan je in kira ne saboda ni abin nan ni dama kamata ya ce akwai wata a kusa da ke ni ba zan iya wannan din ba wallahi tallahi. In je in kira mama ko? Ya haƙuri bari in je in kira ta. Gata. Ikon Allah. To, sannu. Tun yaushe take fama da wannan abin? Tun safe ne dama. To na ji yan jike-jiken dai da aka ce bata kuma na bata amma dai har yanzu shiru. Shine to naga abin yanki cin tunani sai na ce bari in je in kira ki. Ikon Allah sannu. Bari mu shiga da ita daga ciki. Cikin daki? To, ba matsala. Abu ta lafiya Allah shi ke ta lafiya. Allah shi ke ta lafiya. Bari in dan jira ku anan in ana bukatan wani abu sai in nemo. Sannu kullu na. Sannu kululu. Allah ya fito da ke lafiya kin ji? Allah sarki kullu na. Na? Yawwa, ya jikin? To, jikin dai da sauki. Da sauki dai za a ce amma naƙuda dai take yi. To, haihuwa ce kenan. Allahu akbar. Yanzu ka san abin da nake so da kai? Kai sauri ka je gurin Malam Madu. Ka ce baka rubutun nan na wanda ake ba masu naƙuda. To, shikenan. Ina dawa yanzu bari. Alaikum salam. Sannu? Bai shi kawai a ciki zauna ki huta, aje shi. Je ki ɗauki ɗumamanki yana ɗaki ki ci. Kuma ba wannan ba. Wai ya kuke da babu kuwa?
To, Zaituna sai dai ki yi haƙuri. Mahaifinki ya ce wallahi mutuƙar yana raye ba zai taɓa fasa aurenki da Falalu ba. Saboda me? Saboda ya yi rantsuwa. Ya ce tun da ya niyya babu abin da zai sa shi ya fasa. Don haka ina ganin ki haƙuri Zaituna. Umma, wallahi aurena da Falalu ba zai haifar da alkhairi ba. Ba za a taɓa jin daɗin auren ba. Ki haƙuri ki rungumi ƙaddara. Haka Allah ya tsara miki. Wataƙila haka shi zai zama miki alkhairi a gaba. Ki haƙuri. Na shiga uku. Wayo Allah na. Zaituna, me yasa kika zaɓi da mu zo nan wajen mai magana? Amadu, lokaci ya riga ya ƙware. Na yi gani na iyayi na akan cewa na hana wannan auren, amma abu ya ci tura. Saboda me? Saboda baba ya yi rantsuwa iya bakin ransa akan cewa babu abin da zai fasa aurena da Falalu. Idan kaga aurena ya fasu da Falalu, to mutuwa ne ko kuma Falalu ne da kansa ya ce ya fasa. Amadi, lokaci ya riga ya ƙure. Na tsayawa da kai, ka yi haƙuri, ka daina tsayar da ni, domin ni tafiya zan yi, kuma ba za ka ƙara ganina ba. Haba, bai kamata mahaifinki ya yi mana haka ba. Ban san dalilin shi na yin hakan ba, amma na san yana da ƙudurin shi a cikin ransa. Amadi, mu haƙura mu fawwala wa Allah, wannan shi ne ya fi komai sauƙi. Saboda haka, ka yi haƙuri, ba zan guje ka ba, kuma ba na yi ne don niyyar kaina ba. Ke ko me kika ce? Babu abin da na ce, saboda dole in bi umarninsa. Zuciyata bata amince da abin da yake gaya mu. Gani nake kamar da amincewarki akai wannan. Kalli ƙwayoyin idona, kaga alamar cewa zan yaudare ka ko kuma zan guje ka? Ba na taɓa tunanin cewa zan iya gudun ka ko kuma zan yaudare ka. Da a ce za a bani zaɓi, da aurena da mutuwata, wanne zan zaɓa? Tabbas na maka alƙawarin cewa zan zaɓi mutuwata. Sannu kulu kin ji? Sannu Allah ya baki lafiya. Mama bai na haifa. Kulu kin samu ƴa mace. Alhamdulillah. Kulu, sai dai ke haƙuri, abinda aka haifa bai zo da rai ba. Da lallai wa inna ilaihi raji'un. Ke haƙuri, haka Allah ya kaddara. Sannu? Ya mai cikin? Jiki da sauki alhamdulillah. Masha Allah. Ta sauka? Ta sauka. To amma kuka me take yi? Eh? Na lafiya? Ku gaya mu mana. Sai dai a yi haƙuri, ba ta zo da rai ba. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wahalar da kula kika sha nan mai zo da rai ba. Haba, Sabiu, wannan ai sabo kake yi. A ba wai kawai da ina jajanta mata ne yadda aka sha wahalar nan. Sannu kula. Babu komai. Fatan mu dai mu roki Allah ya bata rabo mai amfani. Ni kaina ban ji daɗi ba, amma Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi. Ki haƙuri, ni kana ban ji daɗin abin da haihuwar ta zo miki a haka ba, kin ji? Amma Allah ya ba mu rabo mai amfani zuwa gaba. Gobe
idan Allah ya kai mu za a daura miki aure da Falalu. Kuma wannan aure ban yi miki shi don in takura miki ba, ban yi miki shi da nufin kuntata miki ba, kuma ban yi miki wannan aure da nufin nuna ni ne mahaifinki, ni tilas ne miki. A kasancewa ta mahaifinki, kasancewa ki ke ƴata ce a ba alfahari na da ke ɗaya ce tal da nake da ita, ina kan hanya ta ne na nema miki miji na gari. Sakamakon biyayya da da'a da hidima da Falalu mu, na kalli wannan nake tsammanin ko bayan raina zai kula da bayana. Shi sa na haɗa ku. Don haka nake so in ja kunnanki, in ja hankalinki, da ki bi mijinki tsakani da Allah, ki yi masa da'a, ki kare mutunci na a gidan mijinki, ki wakilce ni wakilcin da ya zama za a yi alfahari da shi, kuma ki bi shi bi irin yadda shari'a ta ce. Na tabbatar idan kika yi haka za ki samu nasara a rayuwarki, duniya da lahira za ki samu alkhairi. To baba. Amma fa kishiyar haka, sabanin haka, to zai haifar da kishiyar alkhairi. Ki lura da kyau, kwarjinin ba auzini su masa, alfaharin uba yasa. Don haka don Allah ki yi haƙuri a matsayina na mahaifinki, ubanki. Ban kasance ubangijinki ba, a'a, uba ne kawai. Kin fahimta? Da haka ina saba miki, ki yafe ni baka saba mun ba, ba komai. Na roƙon Allah ya taimake ki kamar yadda ya taimake ki ka rayu da mu lafiya. Allah ya miki arziki ya taimake ki ki zauna da mijinki lafiya, ya miki arziki ya taimake ki ki zamuna da ƴaƴanki lafiya, ya baki ƴaƴaye na gari. Wannan ita ce addu'ar da zan miki ta ƙarshe. So muna magana nan baki ce komai ba, in ce wannan rara ke baki karɓa ki cewa. To me zan ce malam, duk abin da zan faɗa ka riga ka faɗa, kawai dai mu mata addu'a Allah ba su zaman lafiya. To amin, haka nake so. Ta shirye ki, Allah miki albarka. Duk wani shirye da za ta shirya ne? Za ta je yanzu ki karasa haɗa kayan, na haɗa mata kayan, ki karasa rabuwa haɗa kayan. In akwai wani abu da baki da shi kike da bukata ki gaya mu. Tuna. Ke fa amarya ce. Ya kamata ki kasance cikin daren farin ciki da murmushi da annashuwa da jin daɗi. Ba ki ɓata rai kina kumbura kina zumbura baki ba kamar wanda akan wani laifi. Kai ka fita daga harkata. Ka daina shiga cikin harkata. Idan kuma ba haka ba duk abin da ne maka kai gaskiya. Zaituna, so ne fa yasa na aure ki na kawo ki gidana. Amma me yasa kike gaya min haka? Ƙarya kake yi. So nawa zan gaya maka cewa ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma ka tilasta sai da ka aure ni. Mungu asali. Ni kike gaya mu haka? Na gaya maka, kai waye da ba za a faɗa maka ba. Ni ban kaki domin na kuntata miki ba. Ƙarya ne. So nawa zan gaya maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka, amma sai da ka nace ka tilasta dole sai da aka yi auren nan. Laifi ne yin hakan? In laifi ne ma za ka gani, in ma ba laifi ba ne ba za ka gani. Haba Zaituna. Wallahi tun da ka dage ka nace sai ka aure ni dinga kuntata mu, wallahi baka da zaman lafiya, baka da kwanciyar hankali kai ma. Ba za ka taɓa jin daɗin zama da ni ba. Ina matuƙar ƙaunaki, ina son ki. Kuma na tabbata cewa san da nake miki ba zai bari na cutar da ke ba. So, ka cuce ni Falalu, ka ci amanata, ka mata min rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka bara abada. Zaituna, da sannu za ki fahimci yadda al'amarin ki.
Na tabbata da sanar zaki sauka daga kan wannan kadaman da kike zaki anshi soyayya ta. Sabiu. Na'am. Na ce ko injin ta gaya maka laruran da ya same ta. Na je ta gaya maka amma ban sani ba ko ta sanar da kai. A'a babu gaskiya abin da ta faɗa min. Menene faru? Gaskiya Kulu ta haɗu da larura a wajen aihuwarta. Larura kuma? Ƙwarai kuwa. Wace ne larura? Larura ce ta yoyon fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya babbar magana ta haɗu da babbar larura gaskiya. Haka Allah ya kaddara. Gaskiya ne. Tunda yanzu ta sauka, ni zan koma gida. Zan je gurin iro wanzami na an so mata magani. To ba matsala sai kun dawo. Allah ya ba ta lafiya. Ba matsala. To a sauka lafiya. Nani? Ina jinki. Haba Sabi'u, ya za ka yi min haka? Mene miki? Tunda na gamu da wannan ciwon na yoyon fitsari, kwata-kwata na daina samun kulawa a wajenka. Idan ka yi imani da Allah ne ya ɗora min wannan ciwon, Sabi'u ya kamata ka zo mu haɗa kai ka nemo min magani. To, yanzu tunda kin kama da cutar yoyon fitsari, so kike in zan fita in ɗauke ki in saba ki a bayana in fita da ke faɗa min me kike so in riƙa miki. Yoyon fitsari fa ba fa ciwon kai bane balantana ce zaka sha kafinol ko ka sha panadol extra ko ka sha boska ko ka sha ciwo tara ka warke. Yoyon fitsari ciwo ne na daban shikenan ni ba dakto ba mai tallan magani a hannu ba kuma sai yanzu ya kike so in yi abadan Allah dan annabi. Dan ba ciwon kai bane shikenan bana buƙatar taimakon ka. Kawai gaskiya Kulu kawai ki haƙuri har ga Allah gaskiya. Ina sake gaya maka bai kamata ka guje ni ba Sabi. Ka gani matar ka ce. To daman ni ai ban ce ke ba matata bace ai. Ke matata ce. Dole ne kuma in baki kula daidai iya. Fitsari ne fa. Ana iya rike fitsari idan har ya zo min sai na yi. Gaskiya ne a cikin garin nan wallahi duk waɗansu masu gani na da mutunci wallahi tallahi na san ya riga ya ƙari dab yake da ya ƙari. A ce matarka tana tafiya tana fitsari kamar wata saniya haba dan Allah dan annabi. Haba Kulu gaskiya har ga Allah ni gaskiya duk kokarin da nake kewa ki gani kashe da kuma sannu yi salati. Me haka? Kamar ya menene haka? Na kana kokarin hawowa kan gado. Zan kwanta ne. A ina zaka kwanta? A kan gadon. Kamar ya ka hawo kan gadon nan gurin ka zo ka kwanta? Mijinki ne fa ni, ba wani bane daga waje ai. Ai sai dai ka nemi guri a ƙasa ka kwana. Amma dai akan gadon nan dai ba zai yiwu mu haɗa jiki ni da kai mu kwana akan gadon ba zai yiwu ba. Wannan wanda irin zance ne? Ba ka kafe ka naci akan cewa dole sai ka aure ni ba? To ga sakamakon ka nan. Amma dai nan dai wallahi ba za ka kwana akan gado ba. Mijinki ne fa ni, ba wani bane daga waje ai. Ai kayi babban kuskure. Haba, ki daina irin wannan zancen. Dan Allah dan tura can in shigo. Wallahi idan za a shekara 100 a haka za mu zauna. Abin da nake so ki gane, wannan abin da kike kokarin kice ba za ki karbe shi ba, shari'a ce ta sharɗan nan ta. Za ki zauna ne haka? Ai ba ki zauna ba. Amarya ce ki, farin ciki kike da bukata, dole a samu miki da shi. Ko ba haka ba? Ki ci gaba da yaudarar kanki. Lokaci yana nan zuwa. Ai ko wannan lokacin ba zai zo har abada. A ce
Kulu. Da Allah jibe da kika jika mutane katifa, kalle da kika jike marika da Allah. Na shiga uku. Me wani kin shiga uku? Wallahi ban san nayi ba. Dama ya za ki san kin yi baki shan maganin da aka karbo miki? Wallahi ina sha, jiya ma na sha wanda babu ta karbo min a wajen iji wanzami. To idan kina sha me yasa zaki riga mutane fitsari? Daki sai zarni yake dan Allah dan Annabi? Na kaman baka duba halin da nake ciki. Dan Allah ga mutane baki da Allah. Ina ruwa da kina jin kai ba za ki ita shi ki je ki fitsari ba shikenan sai ki riga mutane fitsari a kwance sai ka ce ta yi wani yaro dan yayi? Haba dan Allah dan Annabi. La ilaha wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ta yi kuma. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya mana nake ta ƙwara sallama ashe kina bayi. Eh. Me kika dafa ne domin yunwa nake ji? Ban dafa ba. Baki dafa ba fa kika ce. Kamar yadda ka ji na ce maka ban dafa ba. A cikin kuɗin da ka kawo, mun yi da kai ga wanda za a dinga dafa maka abinci. To amma ina zaton kuɗin sadaki da na kai gidanku ya share duk wasu kuɗaɗe da zaki ambata kina bukata a tattare da ni yanzu. Gaskiya ban ji daɗi ba, matuƙa raina ya ɓaci wallahi. Mu zuba da ni da kai a cikin gidan nan, an halakka fasa. Na ce ko a ɗan yi miki siracen ne? Saboda me? Ba zan iya tashi ba. Amma Kulu da kin daure ai. Har yanzu ina jin zazzaɓi a jikina sosai. To tunda kina jin zazzaɓin Kulu ba gara a daure in kai ki bayi in miki ba? Kulu, kusarin kika ƙara yi? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina wani irin masifu ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na? Kuka me da kai ne? Wannan larura da take tare da ita ne yasa wai take kuka. Ikon Allah. Ai kullu da kin daina ma wannan kukan saboda ba shi da wani amfani wallahi. Ni ma abin da nake faɗa mata kenan nace ta daure. Ina da wata shawara da ya kamata mu yi da ke gaskiya. Ta me fa? Ina ganin ya kamata gaskiya ki dauki kullu ku koma gida. Idan ta warke sai ku dawo mu ci gaba da zaman mu gaskiya. In ba ta warke ba fa? Ba ta warke ba kawai sai dai in ce kawai Allah haɗa kowa da rabansa gaskiya. Sabiu, cin mutuncin da za ka yi mana kenan? Ba wai cin mutunci ba ne. Wannan koro da halifa yake mana. Halin ne zo da haka. Wallahi sai kun yi haƙuri. Tashi mu tafi gida. Ka lafiya. Allah ku damu kofar. Ban Allah. Ajiya. Za ka kai mu ɗan nan gari ne haka. To, ba da mutala baka ajiya. Haba bawan Allah, ka ji da talaucin da ake fama a karkaran nan. Za a dai baka mutala biyu. Ka taimaka. To Hajiya ana fama talauci, kyamar da ta gida haka da wani larura? To ya zan yi? Akwai mafita mana Hajiya. Wace irin mafita bawan Allah? A kai ta wani asibitin. Kana ganin duk asibitin da suke cikin karkaran nan duk sun yi yajin aiki bawan Allah. To, Hajiya akwai wani likita. Da yake taimaka marasa ƙarfi. Amma idan kin amince sai in kai ki, amma a cikin gari yake. Na amince bawan Allah mu je. Na amince. Sannu. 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 A hankali. Sannu. Ɗan jibi. Sannu.
Tsawon wani lokaci ta kai tana fama da wannan lamari? Kai tsawon wajen wata 2 kenan. Kun taɓa nema mata magani? Mun taɓa nema mata magani. Wani iri? Namu ne irin na gargajiya da ake mata hayaki da sirace da nake yi. Amma ba ku taɓa kai ta wani asibiti ba? Ba mu taɓa kai ta ba. Karki da mu, kamar yadda na gaya miki dai na kwantar da ita kuma zuwa gaban Allah da za a mata aiki. Insha Allah za ta samu lafiya. Na gode sosai. Allah ya sa a yi asa'a. Bada fa, biyo ni mu je. Assalamu alaikum. Ya gida? Ofis yau ba daɗi wallahi. Ah, lafiya? Me ya faru? Wata yarinya aka kawo daga ƙauye, biki ganta ba yarinya karama. Tana fama da yoyon fitsari. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yoyon fitsari? Wallahi biki ga abin ba, abin tausayi in gaya miki. Gaskiya har tausayin ta ya kama ni da yawa. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Amin, Allah ya mana maganin wannan abu. Yanzu abin da za a yi ka tashi ka je ka wawwatsa ruwa idan ya so kafin ka fito na gama shirya ma abinci. Ka sa damuwa a ranka. To ba da Daman wani ɗan cefane ne na yau. Na ce wurin ɗan kawo shi. To bismillah. Wai kana nufin tare zan sa hannu mu ci tare? Eh mana. Ai ba zan ci abinci da kai ba. Ba za ki ci abinci da ni ba. Kwarai kuwa. Sai dai ka ɗiba, ka bani nawa, ko kuma ka ci ka rage mini. A cikin da ya bi dole ai ɗaya, ko kuma ni in ci in rage maka. Kina amarya ina anko, muna kallon soyayya in muna danna tsiran nan a baki. Kin ga kuli kulun fa na gurin ɗan bala ne. Kaga, ni fa ban ja zancen yi tsayi ba. Zaituno me ki da miki ne? Me yasa kike haka ne? Kai kawai abin da na faɗa maka. Idan kuma ba zai yiwu ba, ni ba baƙuwar zafi bace ba. Ja abin ka cinye. Dama ni ban sa aka ba. Shikenan, ba ku ba shi. Haka kuma ya rage wannan. Kowa ya zauna lafiya shi ya so. Zaituna. Menene ne? Ko kin ga kusan yau watan mu guda. Wallahi tunda kika shigo ɗakin nan har yanzu ba wani ɗan abu da ya ɗan gudana tsakanin mu ya ɗan ginda. Da kana mafarkin wani abu zai faru ne? Sosai ma ko mana. Ai ya kamata a yanzu a ci wani abu ya faru. Wani abu kamar me ba? Magana haihuwa mana. Kin sani ba abin da nake so in banda in ga irin ɗan dugui-dugui suna yawo a cikin gida. Musamman ina matukar son na haihu da ke wallahi. Ko mace ko namiji duk wanda dai Allah ya bamu. Allah kiyaye wallahi ko a mafarki ba na fata. Haba Zaitun. Haba Zaitun. Da alama daɗi ne maka yawa ka san an ce? Idan ka ga mutum yana abu daɗi ne mai yawa. Alhamdulillah. Idan kin ki amincewa da ni ta lallami yanzu dole ke da ni. Ba dai kin sha lemu kin ci danna kuli-kuli da nama ba? An gama maka.
ai ban barin tattara na da na abu ai ban ga ta zama ba a gurin Malam ka gani ko? Ka ga irin aika-aikar da yaron nan yi mana ko? Halalu ya cuce ni. Yarinyar nan tana da wanda take so. Sai da na gaya maka. Ka ce lallai wanda kake so zaɓin ka shi zaka ba. Dakata. Duba ka ga yanzu abin da ya fara ya zuwa gari yawa tsakani da Allah. Dakata. Abin da ya faru ya riga faru. Kuma duk abin da aka yi shi akwai manufa a kansa. Ni wannan harkar ne na yadda kuskure na wani amma ba za a kira shi alaifi ba kuskure. Dan me ya zama kuskure? Dan ne masa zaton alkhairi, ni alkhairin nake kallo. Aure alkhairi ne kuma hidimar da yaron nan ya min ke kanki shaida ce, hidimar da bibiya da ya min yi ita na kalla nake zaton ko mutuwa na yi falal yana da rai yana ba so zarsa. An yarda haka ne. Ka zata masa alkhairi sau da yawa kake zaton mutum alkhairi sai kulla maka shari. Amma abin da nake so da kai da ita abu ya faru ba kuka a ajiye ta a gida ba shine ya za a yi ta samu lafiya. Zaituna yaushe rabanki da ki ga Falalu? Jiya da daddare da ya fita bai kara dawowa ba. Kuna magana ganin Falalu ga mara lafiya a kwance. So ake ya za a yi ta tashi ya za a yi ta samu lafiya. To amma dole ne ai mijinta ne ko yanzu ya jefa mu a masifa ya tsallake ya tafi ya babu wannan bakin ciki da me yaka ba. Ai masifa an ta faru aka ce in ana ta kai ba a ta kaya. Wanda isa mu kansa shi ike neman mu ibari a baya. Amma yanzu ita muke magana da kuka da ya ake mu ya faru duk ba shi ne ba. Ya za a yi ta samu lafiya ake magana. Yau in tarihi za a bar sai a bar daga wannan shine abin da yake so ku bayyana. Sai ba bai a cikin masifa. Allah ba ki dauka magana da yake faɗa miki. Ba abin da ya rage inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam akwai matsala. Kami. Yarinyar nan ta gamu da wata larura mai wuyar sha'ani. Inna lillahi wace irin larura kuma? Mala yarinyar nan ta gamu da larurar yoyon fitsari. Yanzu haka ɗaki na ban da zarnin fitsari babu abin da yake yi. Sai ba. Yoyon fitsari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba mu mafita. Amin. Allah mun ji tsoron kaman bi ka ba mu mafita. Amin. Bai kamata a bar Zaituna haka ba. Duk inda magani yake mu bazu a nema. Yanzu ma zuwa zan yi wajen Buba dan Findo. Mu gani kuma ko za a dace. Kije. سوف يحاسب حسابا يسيرا. Shikenan ba wani matsala? A ba wani matsala. Alhamdulillah aikin da aka yi mata yayi kyau. Okay, congratulations. Thank you. Yanzu kika min file din a office ina ki aji. Bari mata allura sai yanzu. Alright, thank you. Sannu tashi ki sha maganin. Kin ko sha maganin nan? Na sha. A'a. Zaituna baki sha ba. Gashi nan yadda na jika shi haka na da na tarar da shi. Daure ki tashi ki sha. Ciwo sai da magani ya haƙuri. Tashi. A'a. Ya jika yanzu ya kamata ki sha. Kai ta zama da ciwo Zaituna.
daure tashi ki sha sani karbi ki sha haba ba kya son magani madaci to ai dacin shine maganin daure sha daure ki ƙara daure hankali sannu mai ki kwantar da ni zan faɗi sannu sauƙi wannan ciwo sannu Dr. Bashir dama ko da baka zo ba sai na sa in kira ba. Dan kada ka zo gida ka ga bana. Insha Allah gobe ki samu zan je ƙauyen Alu. Wajen tsohon abokin na wanda muka yi gardanci muka nemi ilimi tare da shi. To. Amma in Allah da ina sa ran agoban zan dawo. Ka san ita tafiya kafin ka yi ta ne kake da ita bayan ka yi ta kuma ita ce take da kai. Domin kar ka zo gidan ka ga bana. Ba da mawa ba Allah kai mu Allah dawo da ka lafiya. Amin madalla. Na ji da ka ga mu dan dama ina tunanin zan je gidan to kuma tunda ka ga yamma ka ga shi. Ka ga tunda ba kowa a gidan. Malam Sani. Haji Malam. Ai da mu nace kawai dira zan yi kamar baka san ai mamaki ne ina jin sallama na ce to wannan Malam Sani ne. Sosai wallahi. In ji wane ne yace daga suru ko daga kogo? Ka zo lafiya? Alhamdulillah. Ya kokari? Ya gida. Alhamdulillah. Ya mutan gida ya faman zamanin nan. Alhamdulillah. Ko wannan zamani. Allah dai mana magani. Allah ne ya magani. Allah ka iya mana. Amin. Allah ka iya mana. Amin. Kai. Ya alaikum assalam wa rahmatullahi. Uwar gidan gida. San da zuwa. Uwar gidan gida. Nayi. Lafiya kara. Ina gajiya. An zo kalau? Lafiya kara. Duk mutan gidan kalau? Lafiya sun wallahi. San da zuwa. Daga ke ba wata. Dan kunna da wuta dan hada ma zogale. To. Sai mutumin daga ke wata. Da fa masa zogale. Allah ya albarka. Amin. Yau Malam Mado tafiya ce haka kawai wannan ziyara kuma ba haka kawai ba. To da farko dai zuwa ne in sadar da zumuncin da aka dade ba a sadar da shi ba. Na'am. Sannan kuma na biyu. Na'am. Dan karka ji da wai zuwa ne in sanan maka zan yi tafiya in je birnin India. India fa? Insha Allah. India kace fa? Muhammada dan wanan lahi. Uwan jima ta Audu wai ba za ta iya faɗa ba. Ce ba. Ba mana dan Abdullahi. Dan Abdullahi ba ta iya faɗa ba. To je au. To zan je India ziyara Zainab da Maryam. Ka gaya min gaskiya ne yaran nan suna can. Kamar inda daman ka sani cewa cincini na can na tura su karo karatunsu. Malam Sani, ai kai barkanka. Aga abin da kai har nake mazancen cewa kakkai wannan ganganci daidai lokacin da yara za su shiga ɗakin mazajensu za ka ɗauke su ka kai su makarkatan boko. Ashe, ni ne akan ba daidai ba, ni ne akan kainuwa. Kaga dai fafutukar da a takaicen takaitawa dai, ni yanzu na kwashi riba tawa a hannu na ganta. To, sakamako na mana. In takaice mazance Zaituna tana gida. Ta haɗu da mummunan larurar nan ta har abada. Ta har abada ce mana. Yoyon fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mijin dai tun da aka zo aka yi bikin nan yaron nan ya samu ya dubga mata aika ta karfin tsiyaye mata ba daidai ba. Ibban ɗaya tafiyarsa ya gudu ya bar mu da ita. Har yanzu yi ake yi yari nan yi ake uwarta tana yi ni ina yi. Kar ka tuna ka ga haka ka ganta duba ka ga uwa fa haka ka santa ka ga mutum kamar ana sarasa duk ta fige. To Malam Mado
tun farko tuntuntuni irin wa'annan hujjoji da wa'annan dalilai su suka sa na hana 'ya'yana mata su yi aure lokacin da bahaushe ko ku wanda Allah isa bai fahimci a lamarin yake ba yake son isgar da 'ya'yansa cikin ɗakin ina hana sai sun yi kaza kana gani kowa yana gani dole duk sanda aka buƙaci wata larura idan ta taso ta samu 'ya mace ko matar wacece ko matar malam wacece idan abu isa me ta aka kai ta asibiti hakanan wanda bata san shi ba bai santa ba watakila ma babu kalmar la ilaha illallah a jikinsa haka zai dauki hannunsa isa a jikinta in ta kama ma isa ka hannunsa a cikin matucinta. Malam Sani abatuna baya getta ya zama sarki na san nayi ba daidai ba kawai kuskure ne na tabka shi Allah ka yafe mana. Dole malam sai mun sadaukar da ƴaƴayenmu sun je sun yi karatun da za su ɗauki nauyi irin na ƴaƴaye mata waɗanda suka daidai da larurarsu. Daban na san kamar abin da na san ka riga ka sani. Na'am. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sani yana cewa la tasubbu dahara. Kar ku zagi zamani. Domin Allah shi da kansa shine zamani. Shine zamani. Saboda ka abin da zamani zo. To ni yanzu abin da nake gani za a yi. To yarka ya tace. A wannan da faɗa ma batawa ne. Wannan duk abin da ya faru akan wannan yarinya to akan tawa ya faru. Ka bani ita in tafi da ita asibiti. Alhamdulillah masha Allah dan ciki na wanda ka san shi Dr. Bashir. Bashar dai? Bashari? Yanzu shine kwararren likitan da yake iya wa mata dukkan irin abin da ya shafi wannan. Kai Allah kenan. Ya in Allah da samu lafiya. Allah kai mana taimako. Allah kai mana taimako. Wannan yarinya mu fita kunyarta. Allah kai mana taimako. Akwai wani abu da yake damun ki yanzu? A'a, amma ina jin zafi kadai. Kar ki damu zai daina kin ji ko? A hankali. Nas. Yes sir. Ki ci gaba da kula da ita. Kin ji? Allah ya saka da alheri likita. Allah ya ƙara arziki. Ba mun gode sosai. Ba da mu. Ka ji abin da na gaya maka ko? Na ji baba kuma karka damu Allah yadda zan san abin zan yi akanta. To alhamdulillah. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Sanda zuwa. Yau wasu. Doctor sai na ga amma kamar ranar weekend ai baka dadewa haka in ka fita. Wallahi yar abokin baba aka kawo daga ƙauye tana fama da cutar yoyon fitsari. To na tsaya na mata aiki. Wai me yasa irin wannan cututtukan suka fi ƙarfi a ƙauye ne? To kin san rayuwa irin ta karkara daban take da ta maraya. Wani lokaci zaki ga cewa matan nan ana aura musu mazajen da suka fi ƙarfin su. Wani lokaci kuma wajen naƙuda suke fuskantar irin wannan matsalar. Sai su kamu da cutar nan. Yanzu shine abin da yake kawo musu matsala irin wannan da yawa haka? Kwarai kuwa. Kin ga kamar ita wannan wato fyaɗe aka yi mata. Kwarai wanda ya aure ta ne ya kasance mutum ne wanda na farko ba ta san shi na biyu kuma ya kai shekara 40 da wani abu ita kuma ba ta fi shekara 15 ba. Saboda haka da aka aura mishi ita sai ta ki amincewa da shi. Kawai sai ya kama ya je zuba wani magani a cikin lemo ta yi bacci ya afka mata. Kin ga wannan ya zama fyaɗe. Fyaɗe kuma? Warai mana fyaɗe ne mana tana ba a san ranta bane. Da ƙarshe ta samu wannan larurar ya gudu kuma ya bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Mara tausayi wallahi.
Mu shiga. Allah ya sa da kin yi abinci. Ba mu shiga ba. Dan yunwa nake ji. Bana. Aisha. Na'am. Samu mun ruwa mana. Okay to. Gashi. Doctor. Na? Ka san me? Wallahi tun da kai mun magana yarinyar nan wannan mai yoyon fitsarin. Tun da kai mun magana yarinyar nan nake tunaninta. Saboda duk abin da zan yi a cikin gidan nan ko da a ce ina zaune ne tana yawan faɗo min a raina. Gaskiya ina matuƙar tausayinta. Ai wato Aisha da kina aiki a asibiti. Ban san ma dai ya zan ce ba. Ya zaki je wajen tausayin mutane da suke zuwa da larura daban-daban. Abin sai dai a ta musu addu'a kawai. Kai. To ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Excuse me. Hello? Ina lillahi. Yanzu? To shikenan. Ga nan zuwa. Lafiya? Wallahi wani case ne aka samu akan wani yaro. An kawo shi yana ta bleeding. Barin je ga yadda za a yi. Subhanallah. Kai. Yanzu dai an yi aiki lafiya kuma an samu sauki ko? Sai dai mu ce alhamdulillah. Yanzu kullu akwai abin da ke ji? Ni ba inda yake mun ci. Ke fa zaituna? Ba na jin komai. Alhamdulillah haka ake so. Akwai magungunan ku gashi nan a wajen nurse. Akwai wanda za ku rika sha, akwai kuma wanda za ku rika zuba a cikin ruwan zafi ne kuna shiga ciki. Idan mun kammala, nurse za ta yi muku bayani. Kun ji ko? So za ku zauna a gurinmu har ku gama amfani da wannan magungunan ku samu sauki sannan. Kun ji? Da fatan kin fahimta nurse. Yes sir. Mun gama sai ki musu bayani. To sannan kuma a cikin ku duk wacce take tana neman ƙarin bayani dangane da abin da ke damunta. To ga nurse nan. Sai ta nemi ƙarin bayani a wajenta. Ni dai ba abin da zan ce sai dai ce Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan magabata. Mun gode sosai. Ba dai ba damuwa. Ku tashi mu tafi. Sai ki je musu sun ki musu bayani. Tashi. To, yau ce ran da ya kamata a ce mun sallame ku tun daga baya kun samu lafiya. Sai dai akwai abin da nakan so in gaya wa mara lafiya duk lokacin da an sallame su. Na farko dai shine akan maganar cin abinci. Ya kamata a ce kuna cin abinci mai kyau wanda zai rika gyara muku jiki kuma ku dinga lura da abubuwan da kuke da shafi lafiyar ku. Kun ji ko? Insha Allah likita za mu kiyaye. Yawa. Dr. Bashir zan yi amfani da wannan dama shi maka albarka bisa irin ɗawainiyar da kake ɗauka ta tallafin mutane wannan kuma ya samu ne saboda tarbiyya da ilimi da ka karɓa tun farko ubangiji Allah ya taimake ka
akwai kuma abu daya shawara ce akan maganar karatu. Nakan yi ƙoƙarin ga cewa an tura yara sun je sun yi karatu, to kuma akwai sunayenku da na bayar duk lokacin da abin ya taso in Allah yadda za ta tuntube ku. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka faka. Godiya muke, Allah ya saka gama da tsofanka lafiya. Mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Wannan da ba shi ne, a gode za ku iya. Ina jin mu. Umma, me zai hana ya aure ta? Kin ga Umma, babu inda addinin musulunci ya ce aure ya haramta tsakanin dan masu kuɗi da kuma 'yar talaka. Ko kuwa? Dan Allah Umma ki haƙuri ki bar wannan maganar. Ni dai abin da ke ganin a bar yaran nan kawai aure yarinyar nan. Tunda yaran nan tare za su zauna juna kuma sun samu fahimta. Shikenan Umma sai mun haɗu.